Matsalar ‘yan sara-suka na ci gaba da zama wata babbar barazana ga al'ummar da ke zaune a birnin Mina fadar gwamnatin jihar Niger. Rahotanni dai sun nuna yadda wannan matsala ta ‘yan sara-sukar da masu yin su akasarinsu matasa ne, ta jefa al'umma cikin wani hali na tashin hankali a sakamakon yadda suke aukawa jama'a babu gaira babu dalili. A yanzu dai gwamnatin jihar Niger ta bayar da umarni ga jami'an tsaro na cewa a bindige duk wani ɗan sara-suka da ya tunkari jama'a ko kuma wani jami'in tsaro da makami. Alhaji Ahmad Ibrahim Matani shine sakataren gwamnatin jihar Niger. Ya yi ƙarin haske akan wannan umarni da gwamnatin jihar Niger ta bayar. Gwamnati ta ɗauki mataki ne saboda gwamnati ta ga cewa abin nan ya ƙi cinyewa. Kusan kwana biyu wayannan 'yan ta'addan suna fitowa suna addaban mutane a waɗansu wuraren ma an kashe 1, 2, 3 so muka ga abin cewa ya isa haka. Mai girma gwamnan jihar Niger ya fito ya ba jami'an tsaro umarnin duk matakan da ya kamata su ɗauka domin su kawo ƙarshen wannan su ɗauka. Amma da gaske ne shi gwamnan ya ce a harbe duk wani yaro da aka samu yana irin wannan ta'addanci. Bin da aka ce shi ne duk wani yaro da ya ɗauko makami ya hari jami'an tsaro kamar yadda muka gani to su ma su kare kansu duk matakan da ya kamata su ɗauka. Tene dai mazauna birnin na Mina suka fara bayyana matsayinsu akan wannan mataki na gwamnatin jihar Niger. Ga abinda wasu daga cikinsu ke cewa. Sunana Isa Haruna daga tsakiyar Mina. Ra'ayina kan wannan doka da gwamna yasa ina ga hanya ne wanda zai kawo mana sauki saboda faɗan ba wai ana faɗa bane a cutar da wanda ake faɗa da shi, ana faɗa ne akan su yi jefe-jefen juna, an samu a taba 1, 2 saura su bi baya shiga shagon jama'a a yi sa su asara. Kamar misali da abin da ya faru na Tinga, kun shagon waya da ma aka asara kusan miliyan 7, kayan miliyan 7. A matsayina na uwa gaskiya wannan doka da gwamnati ya kafa doka ce mai kyau, saboda dai yaran nan dai kowa ya san halin da aka kai yanzu nan a wannan ƙasa, especially ma a cikin garin Mina. Kowa ya san halin da aka kai, waɗannan yara sun tada ma kowa da hankali, iyaye hankali a tashi. Ya kai ga matsayin da mu iyaye mata mu masu hawan jini abin da ya kai sun koma a kwance. To an kai ga an samu rashin rayukan waɗansu iyaye ma sun tafi. A yanzu dai lokaci ne zai nuna tasirin wannan mataki na gwamnatin jihar Niger. A daidai wannan lokaci da wasu ƙananan hukumomin jihar ke fama da matsalar 'yan fashin daji masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, al'amarin da ke ƙara jefa fargaba ga jama'a. A daidai wannan lokaci da babban zaben Najeriya ke kawo jiki.